Masu sauraro, kamar da muka saba kawo muku labaranmu kamar haka. A yau ne mahukuntan sojojin Najeriya sun sallame ƙananan yara. Mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartarka wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, don Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar ƙararrawa. Hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. Masu sauraro, ga cikakkun labaran da suke tsare a kurkukun Maiduguri. An sallame su bayan da aka tantance su daga zargi da kusanci da kuma muhammala ko kuma yi ma Boko Haram aiki. Hukumar kula da kananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da wani sanarwa a wajen tsaron masu laifi da sojoji suka tanadar. An danka yaran ga ma'aikata na harkokin mata da inganta al'umma ta jihar Borno. Da kuma cikin wata sanarwa wanda kakakin labaran a jihar Borno samun kalubalen ya fitar a ranar Laraba, ya ce kananan yara duk da a shigar da su a cikin wani sira domin sake mai da su hannun iyayensu waɗanda ba su da iyaye, kuma an danka su ga waɗanda suka cancanta kulawa da su tare da ci gaba da samun tallafi. Ya ce kungiyar su ta ba da goyon baya wajen Najeriya da ci gaba da ceto rayuwar kananan yara da suka tsinci kansu a hannun masu ta'addanci a Najeriya. Akalla mutane 10,000 ciki har da ƙananan yara suka samu irin wannan kulawa. To daga cikin hukumar tsaro na sojoji ta damka yara 96 da ke yi wa Boko Haram ayyukan kai yare ta damka su a hannun cibiyar Borno. Masu sauraro, a nan za ku dakace mu kamar haka. Za mu ci gaba da kawo muku rahotanninmu masu gamsarwa kamar haka. Duba da cewa don Allah ku danna mana subscribing kana da alamar ƙararrawa kamar haka.